ruwa yana da abubuwa da Allah ya halitta masa a cikinsa, domin ruwa asalinsa wani daga sama ne na ruwan sama, wani kuma daga can ƙarƙashin ƙasa yake wanda Allah ya halicce shi a gurin. Saboda haka ɗanɗanon da yake fitowa da shi ya danganta da inda aka haƙo ruwan. Wani lokacin ɗanɗanon yana yin kama da ɗanɗanon ƙasar ko kuma dutsen da aka samu wannan ruwa daga gare shi. Haka kuma idan ruwa ya zo daga sama, shi ma yana zuwa da wasu sinadarai na chemicals waɗanda su carbon dioxide, irin su nitrogen, irin su oxygen da dai sauransu, waɗannan da wasu daga cikin abubuwa waɗanda ake cewa dissolved substances, dukka ana samun su a cikin ruwa. Saboda haka babu wani ruwa da za ka kalle shi ka ce pure water ne kai tsaye. Kowane ruwa yana kunshe da wani abu na sinadari, don haka sinadarai akwai masu amfani akwai marasa amfani, duk suna cikin ruwa. Aiki da za a yi na wajen tace shi shine yake iya tabbatar da yaya ruwan zai kasance wajen amfani da shi da kuma amfanin da za a yi da wannan ruwa. Assalamu alaikum.